Sino ne, Sino ɗan adda, Mr. C. Cha! Ba za su gane ba, Allah ni ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san aini ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san aini ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san wallahi ba su gane ba, ba za su gane ba, kuma sa kai na yi ba za ya kare ba, ba za ku gane ba, inda shigo Kano ma ba za ku gane ba, komai na samu na Allah ne, shi yake bani ruwa ko zaune, yasa harkan waka sana'a na, wa'ensu su so ne da muryana, na samu shi ne aniyana, inda kai laifi a hukunta, kana so ka ganni a fara'ana, da ko takarda na karanta, na yi godiya gun Allah na, shi ne magana ta, ko ba su gane ba, ba za su gane ba, ba za su gane ba, Allah ni ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san aini ba za su gane ba, ba su gane ba, na san aini ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san wallahi ba su gane ba, ba su gane ba, kuma sa kai na ba za ya kare ba, ba za ku gane ba, inda shigo Kano ma ba za ku gane ba, mai sama muka roƙa za mu samu, mu yi addu'a don mu samu, suna bakin ciki za mu samu, idan mun samu su ne za su gan mu, addu'ar iyaye shi ne dai akan mu, ba abun da za ka yi mana ya bi mu, kallin naka bar wanka mu da namu, mu ne muka cinye duka yan garin mu, duka yan garin mu, duka yan garin mu. Mutum biyu na shaida, mutum biyu gari na mana shaida, Kano tana shaida, Kano tana shaida, Maiduguri sun shaida, Maiduguri sun shaida, Gayun Mararraba sun shaida, Mararraba duka tana shaida, Tella tana shaida, Tella tana shaida, Bali suna shaida, Bali suna shaida, Jalingo sun shaida, Jalingo sun shaida. Na shaida, Allah na shaida, na shaida, karya ku bani kasa, haters karya ku bani kasa, makiya karya ku bani kasa, mutum biyu na shaida, gayin mutum biyu na shaida, masoya sun shaida, masoya na masu na shaida, na shaida, dan ba za su gane ba, ba za su gane ba, Allah ni ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san aini ba za su gane ba, ba su gane ba, na san aini ba za su gane ba, ba za su gane ba, na san wallahi ba su gane ba, ba su gane ba, kuma sa kai na ba za ya kare ba, ba za ku gane ba, inda shi Kano ma ba za ku gane ba.